نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بايهك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مرساكي سادوا وانا مسلاتي متارن البركة مسلاتي مغلقة لكينا cikin garin Bauchi a jihar Bauchi a wannan yammaci na Asabar a yau 6 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1440, wanda kuma yake daidai da 11 ga watan 5 miladiya ta 2019 a wani majalisi na tafsirin alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin surati taha. gabanin mu ci gaba da tafsirin ayoyin da za mu ji karatunsu, ga kaɗan daga cikin tambayoyin da muka samu. Wani ya rubuto yake tambayar wai tsakanin liman da ladan wa ya fi lada. So na karanta wannan tambayar domin ta zama kamar samfuri. Ya kamata idan za a yi tambaya kai tambaya mai ma'ana, wacce za ka gina wani aiki a kanta. Kai yanzu ladancin za ka yi ko limancin, har kake so a gaya maka wanne za ka yi wanda ya fi lada. Ana so tambaya ta zama tambaya ce da za ka gina wani aiki a kanta. Yau da wasu abubuwa ne guda biyu waɗanda suka bijiro maka, kowannensu alkhairi ne, amma ɗaya za ka iya yi. Dukkaninsu ana bukatar su, amma ɗaya za ka iya yi. Kana iya tambayar cewa wanne ya fi kamata ka yi wannan kabar wannan, ko ka yi wannan kabar wannan, in ba za ka iya haɗa su duka ba. Amma ka ce wai da ladanci da limanci wanne ya fi lada, gobe kuma sai ka rubuto mana ka tambaye mu kuma da liman da mamu wanne ya fi lada. jibi ka ce to da mamu kuma da ladan wanne ya fi lada. shi kenan kai ta bamu wani assignment na ba gaira ba dalili. saboda wannan ba tambaya bace da ya dace har mutum ya yi. ni ma ban san ansarta ba, ya zan san waye ya fi lada. kowa Allah ya bashi ladansa gwargwadon ikhlasinsa, gwargwadon yadda ya dabbaka wannan abin da aka umarce shi da shi. sai kuma ya sake tambayar cewa menene bambanci tsakanin afuwa da gafara da rahama. to kaga wannan ba laifi, tana da ma'ana. bambanci tsakanin gafara da afuwa da rahama duka an ce Allah yana yin afuwa, yana gafara, yana rahama. gafara shine mutum Allah subhanahu wataala ya suturce maka laifinka, ya boye maka shi ta yadda ba zai kama ka da laifin ba. ko da an je lahira an kira maka waɗannan laifuffukan duk ka yadda, ya ce to je kana gafarta maka, ma'ana na suturce maka wannan laifin. kalmar gafara tana nufin boye abu. kalmar afuwa tana nufin ibtal wal izhab, wato Allah ya goge shi, ya kankare shi, ya shafe shi, ya kusar da shi, shine afuwa. in an ce Allah ya yi wa mutum afuwa, shine gaba daya an goge laifin ma gaba daya. mutum yayi abin da ya cancanci a yi masa horo, sai Allah ce to yayi masa afuwa, ma'ana ya goge wannan laifin da shi da wanda bai yi ba su yanzu daya suke. wannan ita ce addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ga wa nana Aisha radiyallahu ta'ala anha ta rika roƙa idan ta samu dacewa da lailatul qadri. dan ta tambaye shi me za ta ce in ta dace da lailatul qadri. annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. ya Allah kai mai afuwa ne, kana son afuwa, naka kai min afuwa. sai yasa ubangiji subhanahu wataala yake maganar wanda aka bata masa, aka yi masa ba daidai ba. Allah ce yana iya ramawa daidai gwargwadon yadda aka yi masa, kada ya wuce ya ketare iya abin da aka yi masa. amma wanda ya afuwa ya kuma kyautata, ya gyara, to ladansa yana wurin Allah. wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha faman 'afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah. afa nufin
ya ɗauki wannan laifin da shi da babu duk ɗaya, sannan kuma ya bi shi da gyara, wato ya rika yi wa wanda ya masa laifin wani kyautayi ma, wani kyautatawa ta musamman. Allah ce to ya zo shi zai biya shi ladansa yana wajensa. Allah ce falyafu wal yasfahu, al'afu was safhu, su yi afuwa su masu kau da kai, wato su buɗe shaban shafi na zamantakewa. to haka ce Allah ya yi wa bawansa afuwa, ko bawa ya roƙi afuwa a gurin Allah, to yana nufin ubangiji ya share masa wannan laifin gaba ɗaya, kawar masa da shi, ya zama shafin ayyukansa ya dawo tatas, babu wasu laifuffuka da aka rubuta masa. Rahama kuma shine abinda bawa zai samu na tausayin ubangiji subhanahu wataala gare shi, wanda tausayin nan yana da athar, wato akwai abin da yake biyo bayan tausayawar. Idan Allah ya tausayawa bawansa, to zai ga alamun tausayawar. A lahira aka ce Allah ya wa bawa rahama, to zai ba shi gidan aljanna, zai ba shi rayuwa mai kyau, zai kawar da shi daga azabar wuta. Wannan ita ce rahama. Rahama tana da athar, tana da abubuwan da suke biyo bayanta. Aka ce Allah ya yi mana rahama a nan duniya, shine ya ba mu abinda rayuwarmu za ta tafi da shi, abinda rayuwarmu ba za ta yi ba sai da shi. Ya ba mu rai, ya ba mu lafiya, ya ba mu ci da sha, ya ba mu iskar da za ta shaƙa. Wannan duk athari rahmatillah, banzur ila athari rahmatillah da Allah ke cewa ya saukar mana da ruwan sama. Wannan shine alamun cewa ubangiji ya tausaya mana. Wannan shi ake cewa tausayi. Abubuwa sukan biyo bayansa na samun biyan bukata ko wani samun tagomashi na sakamako. Wannan shi yake cewa tausayi. Sai wanda yake cewa shi dan makaranta ne, yana zuwa makaranta kuma yana da aure, ita ma matar tana zuwa makaranta, to amma suna dan fama da kuncin rayuwa, abinda za su ci wani lokaci ma yakan musu wahala, wato suna dan cikin matsuwa. To shin wai za su iya family planning har lokacin da za su kammala karatu? Wato matsalar ba akan shi take ba, akan ita yarinyar take. A kafin baɗi matsalar, wato ya kamata mutane su sani cewa arzikinsu da cinsu da shansu da na 'ya'yansu ba a hannunsu yake bai na hannun Allah. Kakka ɗauka kai ne za ka iya samun musu da a ce ba ka zuwa makaranta, to dole ka samu wa matakar 'ya'yanka abinci, kuma kai ne mai yin wannan. A'a, Allah subhanahu wata'ala shine mai bayarwa, shine mai hanawa. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. Allah shine mai baka arzikin, ba kai kake bawa kanka ba. Shi yasa lokacin da larabawa suke kashe 'ya'yansu saboda suna fama da talauci ko ku suna tsoron shiga talauci, wato suna kashe 'ya'yansu da rai ko dan talauci ya dame su, sun gaba yadda za su ciyar da su, sai su kashe su. Suna ga in sun yi haka to za su kubuta daga nauyin da yake kansu, ko kuma a'a suna da wadatar amma suna ga in suka ce za su daukan abin da suke da shi suna ciyar da 'ya'yansu za su talauci. kun ga da Allah ya hana su kashe su, sai ce wala taqtulu auladakum min imlaq nahnu narzuqukum wa iyyahum. kada ku kashe 'ya'yanku saboda talauci, mu ne za mu azurta ku kudin da kuke cikin talaucin, kuma mu ne su ma za mu azurta su. ce wala taqtulu auladakum khashyata imlaq nahnu narzuquhum wa iyyakum. kada ku kashe 'ya'yanku saboda tsoron talauci, ci da cin su da shan su daga wajen mu ne yake. Allah na cewa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Sama arzikin ku yana sama, don haka kaga ba wanda zai iya tare maka shi. In yazo ubangiji, in yazo in ya sako maka arzikin ka ba mai iya tare maka shi. sai Allah ya ce faftago inda Allahi rizq, ku nemi arziki a gurin Allah. sauraka ba aqida ce ta musulmi ba ya dauka cewa dabarar sa ce take bashi, don haka bari ya dauki wani mataki dan ya ga cewa ya kaucewa talauci ko ya kaucewa rashi. Allah yana baka wani lokaci ma
samun iyali ka yalwata masa shi kansa yana daga cikin asbabun rizq, yana daga cikin abin da yake sa bawa Allah ya yalwata masa. A ce Allah ya baka iyali kai ma kana yalwata musu, kana bakin kokarin ciyar da su, to wannan zai iya zama dalilin da zai sa ubangiji kai ma ya buɗa maka hanyoyin samu ba kaɗan ba. Allah subhanahu wata'ala yake cewa liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qadira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allah nafsan illa ma ataaha sayaj'alu Allah ba'da 'usrin yusra. ubangiji yace mai wadata ciyar daga wadatarsa, wanda aka kuntata arzikinsa ya ciyar daga abinda Allah ya bashi, wato dan abinda Allah ya hore masa. Allah baya kallafawa wani rai sai abinda ya bashi dama a kansa. Sanace sai ya ce sai yaj'alu Allahu ba'da usrin yusra, Allah zai sanya sauki bayan tsanani. Allah ce yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlihi, in sun zama ba su da wadata, ba su da shi, to Allah zai wadata su daga falalarsa. Wanda wannan yasa da yawa daga cikin magabata suka ce shi kansa aure yana daga cikin asbabun rizq, abinda yake sa Allah subhanahu wataala ya buɗa wa bawa daga arzikinsa yana ta zuwa ta ko'ina. to zaka in mutum yana da wannan aqidar ba zai yi tunanin cewa samun haihuwa shi zai sa ya rasa abinda zai ce sha, rashin haihuwa shi zai sa Allah ya bashi, ba zai kawo wannan ba, don Allah ya riga ya gama masa bayanin yadda arzikinsa yake. yabsutur rizqa liman yasha'u wa yaqdir, shi yake ba wanda ya ga dama kuma shi yake tauya ma wanda ya ga dama. bayarwar da tauyewar ba ta da alaka da ya haihu ko bai haihu ba. yana iya haihuwa da kowa yawan yaya kuma Allah ya buɗa masa ga yadda kowa yana ce koshi har ma yana taimaka ma wasu. yana iya zama daga shi sai matarsa kwal, amma kuma kullun sai an taimaka musu. duk Allah yana yin wannan. to sannan inda matsalar take mu fahimci cewa ita haihuwa kyauta ce daga Allah subhanahu wataala. lafiyar mace ko lafiyar miji ba lalle su samu yaya ba in Allah bai nufa ba. suna da lafiyar, babu wata matsala tare da su, Allah na iya rike haihuwar. in ya ga dama ya bayar, ya ga dama ya hana. ya habu liman yasha'u inasan wa ya habu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. ubangiji subhanahu wataala ke sanya haihuwa kowace iri ce, ta haihuwar yaya maza mata, haihuwar yaya maza, haihuwar yaya maza da mata, duka Allah ya ce kyauta ce daga wajensa. shi yasa annabawa in suka tashi addu'a su ce rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, ya Allah kai min kyautar zurriya. ce wa wahabna lahu ishaqa wa yaqub, wa wahabna muka yi masa kyautar, dole ta zama kyauta ce. saboda haka wannan kyauta idan ka ce kai ne za ka yi wa Allah subhanahu wataala lokaci da kake son a ciki, kai kake son kyautar, to Allah na iya riƙe kyautarsa. ka je ka yi ta ɗirkawa 'yar mutane magunguna ko ita mata allura wacce ita ba a ma san mahaifarta ya take ba, taɓa haihuwa ba, ka aure ta tana cin amarci kana ta mata allura, ƙarshe sanda za a zo ana san 'ya'yan kuma Allah sai hana, sai a shiga kuma zulumi, a shiga nan a fita nan, ana neman yadda za a samu haihuwa. da ƙarshe shi idan ya ga ta ƙi haihuwa zuwa zai yi wani auren, ita kuma ci gaba da zama a haka. don akwai irin waɗanda hakan ta faru gare shi, wanda mun gansu. saboda wai yana makaranta ya aure matar, ya yi ta yi mata allurai, ita ba ta ƙwayoyi, wai saboda shi ɗan makaranta ne. ƙarshe gan makarantar matar kuma ta kasa haihuwa, ya yi ta ɗaukanta aje nan asibiti, a fita aje Egypt, aje ina ne aje ina ne. ƙarshe duk dai Allah ya hana haihuwar, tunda kun yi wa Allah lokaci, to shi kuma yanzu bai ga dama ba. ƙarshe haka ya fita ya bar yari, haka ya tafi ya je wani auren ya kyale ta. saboda ka ita kanta wacce za ta yadda da wannan kasassabar ba karamar sakara ba ce. ce wai saboda tana school shi ya mata allura ko ya kai ta mata wani abu,
saboda shi ka ai masa haihuwa. In ka san ba za ka iya rike auren ba, me yasa kai ka hakura mana? In ka gama school din kai me kai ka hakura kai ta azumi. amma tunda har ka yadda kai sai ka roki Allah ya baka yadda za ka yi, amma ba ka jefa yar mutane cikin garari ba saboda wata buye bukatar ka. saboda ka ni ba na ba da shawara da irin wannan gaskiya. ka mai da abubuwan ka ga Allah subhanahu wataala, kuma Allah ba zai hana maka yadda za ka yi ba matukar ka dogara da shi. ci gaba da karatu. a'udhu billahi minash shaitanir rajim. qalu lan nu'thiraka 'ala ma ja'ana min al-bayyinati walladhi fatarana faqdi ma anta qad innama taqdi hadhihi al-hayat ad-dunya inna amanna bi rabbina liyaghfir lana khatayana wa ma akrahtana 'alayhi min as-sihr wallahu khayrun wa abqa. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da labarta mana abin da ya faru tsakanin matsafa da fir'auna bayan Allah subhanahu wata'ala ya bawa annabi Musa rinjaye, ya bashi nasara akan wannan gayyar matsafa da fir'auna ya kawo. suka faɗi suka yi sujjada suka ce sun yi imani da ubangijin annabi Musa da Haruna, da haka ba za su ƙara yarda da bautar fir'auna ba za su yarda da allantakarsa ba. to shi kuma shine a lokacin ya musu kurari bayan ya tuhume su, ya zarge su da cewa wani makirci ne suka shirya ba don kowai ba don su kori mutane daga kasar, su karbe mulki ya dawo hannunsu su da Musa alaihissalam su zama su ne waziransa, su ne kwamishinoninsa da ministocinsa. ya tuhume su da cewa shine babban su da ya koya musu tsafi, da haka haɗin baki ne suka yi, kuma ma ta yaya za su yi imani ba tare da izininsa ba. da haka ya ce da uqatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf wa la usallibannakum fi juzu'in nakhli wa la ta'lamunna ayyuna ashaddu 'adaban wa abqa. yake musu barazanar cewa zai yanke hannayensu da kafafuwansu a tarnake, ya yanke hannun dama kafar hagu ko hannun hagu kafar dama, sannan ya tsire su ko ya gicciye su ala juzu'in nakhli akan kututturan dabinai. ce kuma daga nan za su sani cewa shi ko annabin Musa ne ya fi tsananin azaba, kuma azaba su taɓa ɗorewa, ko kuma shi ko Musa ɗin da suke yake alama sun tsorata da shi zai gane waye, za su gane wane ne cikinsu yake da azabar da zai iya musu, kuma azabar da za ta ɗore ba ta yanke ba. to shi ne su kuma a wannan lokacin imani ya riga ya ratsa su, babu abin da zai sa su tsorata ko su karaya ko su dawo su ci gaba da barnar da suke a baya. sai suka ce masalan nu'thiraka ala ma ja'ana min al-bayyinati wallazi fatarana, ba za mu taba fifita ka ba akan abin da yazo mana na hujjoji bayyanannu. wato abin da muka gani daga Musa alaihi salam hujja ce bayyananniya wacce take tabbatar da gaskiyar annabcinsa, take tabbatar da gaskiyar kadaitakar Allah subhanahu wataala da cikar kudararsa. hujja ce bayyananniya da take tabbatar da cewa fir'auna ba Allah bane kamar yadda yake da'awa, fir'auna ba ubangiji bane kamar yadda yake da'awa. saboda haka ba za mu taba barin hujja bayyananniya irin wannan ba mu kama ƙarya, ba za mu yi ba. a nan kiran hujjojin da annabi Musa a.s. ya nuna, ko kuma mu'jizar da ya nuna da cewa hujjoji bayyanannu ne, dan su nuna fir'auna cewa shi ma ya kamata ya zo ya yi imani kamar su, tunda abinda da ake jira shine a ga hujja bayyananniya. to kuma annabi Musa ya nuna hujja bayyananniya, don haka kamar hannunka mai sanda suke yi masa cewa gaskiya fa yanzu ta bayyana, babu abinda ya rage masa shi ma illa ya ajiye girman kai, ya watsar da wannan abin da yake ji da shi na jiji da kai, ya dawo ya bi annabi Musa alaihi salam su yi imani tare. suka ce wallazi fatarana,
ba za mu fifita ka akan wanda ya kage halittar mu ba wato shine Allah subhanahu wataala wanda babu mu yayi mu kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un bai da su kafircewa Allah wanda yayi su daga babu fatara shi da halittar abu daga babu ba tare da an kwaikwaya gurin wani ba haka suna gaya masa cewa ko wannan kadai ta ishe mu wato hujja da za mu bi annabi Musa a.s. mu yi imani da Allah domin shi ne ya kage halittar mu don haka suna gaya fir'auna cewa da shi da su duka halittar Allah ce shi ya tabbatar bai yi wata halitta ba wata halittar da ya halitta ba shi yayi kansa ba shi yayi wasu ba don haka da shi da su duka akwai mahaliccinsu wannan mahaliccin nasu shi ya cancanta abauta masa don haka yaya za a yi ga wanda ya yi halitta ga wanda ya halitta ga wanda bai yi halitta ba su dauki bautar wanda bai yi halitta ba su bar wanda ya halitta ahum yakhluquna ne ayat da take cewa am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun an halice su ne daga babu ko kuma su ne suka yi halittar wato su sun tabbatar yin su aka yi kuma akwai wanda ya yi su tunda su dai ba su suka yi kansu ba to akwai ko wanda ya halittar tasu shine Allah subhanahu wataala ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun za su rika bauta ma wanda bai halicci komai ba alhalin su waɗannan da ake bautawar su aka halitta ashe wanda bai yi halitta ba a bautarsa ya ayyuha an-nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun sai ya ku waɗanda suka yi ya ku mutane ku bauta wa ubangijinku wanda ya halicce ku ya halicci waɗanda suka gabace ku ashe sifa ta halitta ita ce sifar da take nuna cancantar abauta abin bauta tunda fir'auna baka yi halitta ba to baka cancanci mu fifita ka ba akan wanda ya halitta ce wallazi fatarana wanda ya kage halittar mu shine Allah subhanahu wataala sana suka ce faqdi ma anta qab ka hukunta duk abin da zaka hukunta duk abin da zaka yi kai duk abin da kake furarin zaka yi mana na ka yayyanke hannayenmu da ƙafafuwanmu a tarnaƙi to ka yi ba za mu fasa ba za mu yi watsi da imaninmu ba ba za mu zubar da imanin da muka yi ba ko mai ma za ka yi ka je ka yi wannan shi ne mataki na ɗanɗanen imani yayin da mutum ya ɗanɗanen imani to a lokacin zai gwammace wato a jefa shi wuta a ƙona shi akan ya bar abin da yake kai na imani hadisi ya tabbata cikin sahihaini hadisin bukhari da muslim daga Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa thalathun man kunna fihi wajada halawata al-iman man kana Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah wa an yakraha an ya'uda fi al-kufri ba'da idh anqadhahu Allah min kama yakrahu an yuqdhafa fi an-nar annabi sallallahu alaihi wa sallam yace abu uku wanda duk suka kasance tare da shi to wanda ya dandano na imani wanda ya kasance Allah da manzansa ne suka fi soyuwa a wajensa fiye da komai fiye da dukkan wani abu ba Allah ba sanan kuma ya so mutum ba dan wani abu sai dan Allah sanan ya kyamaci ya koma kafirci bayan Allah ya kubutar da shi kamar yadda yake kyamar ko yake kin a jefa shi cikin wuta wato yana daukan kafirci daidai yake da a jefa mutum cikin wuta saboda haka waɗannan bayan Allah waɗannan matsafa a da yanzu sun yi imani kuma imaninsu ya kai ƙololuwa ya kai mataki na ƙarshe saboda haka babu yadda za a yi su iya dawowa su bi fir'auna a matsayin shi ne ubangijinsu su ci gaba da bauta masa su watsar da annabi Musa haka suka ce faqdi ma anta qad wannan siga ta umarni tana nufin taswiya wato ko kai abinda za ka yi ke barazana ko kakkai ko kai duka ko kai kadan mu duk ɗaya ne a wajen mu
ba za mu fasa abinda muka yi niyya ba faqdi ma anta qad ka je duk abinda zaka yi kai inma taqdi hadhihi alhayat ad-dunya to kana hukunci ne a wannan rayuwar ta duniya kawai wato hukuncin ka baya wuce nan amma ba zai kai ga lahira ba abinda zaka yi mana azaba ce wata zaka yi karshen azabtarwa shine ka kashe mu to da ka kashe mu shikenan sauran abin da ya rage a gaban ka gawa ce amma li jurhil libayyitin ilamu in zaka shekara dukan gawa ko sukanta ko caccaka ta ba ta ji komai ba abin da duk zaka yi kai karshen iyakar abin da zaka yi mana kenan taqdi hadhihi alhayat ad-dunya saboda haka hukuncinka da azabarka hukunci ne mai karewa a nan duniya mai tsayawa a nan duniya sannan kuma hukunci ne wanda yake da ƙarshe yake gushewa haka ba zai cuce mu ba amma baka da iko ka bi mu lahira a can ka yi mana hukunci irin yadda kake so mun koma ga Allah shikenan mun kubuta daga gare ka haka inna ma'anan li qasr al mawsuf ne ala sifa ma'ana wato kai fir'auna iyakar ka duniya amma baka iya yin wani abu a lahira wannan maganar tasu tana nuna cewa mai hankali ba zai taba auna tsakanin jin dadin duniya da lahira kuma ya dauki na duniya ba da Allah ya ba mutum cikakken hankali ya duba jin dadin duniya ga kuma na lahira aka bujuro masa da duk abubuwan guda biyu to fa ba zai taba yarda ya zabi jin dadin duniya ya banda lahira ba domin jin dadin duniya na farko iyakantacce ne na biyu takaitacce ne ba shi da tsawo jin dadin lahira wani abu ne wanda babu wanda zai iya suranta yawansa da cikarsa fiha ma la aynun ra'at wala udhun sami'at wala khatara bi qalbi bashar abinda ido bai taba gani ba kunne bai taba ji ba da adam bai taba tunaninsa ba wala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaa'an bima kanu ya'malun babu wani rai da ya san abinda aka boye musu aka tanadar musu aka boye musu na jin dadi sakamakon abinda suke aikatawa wannan girman sa da fadin sa da zurfin sa ba wanda ya sani sannan ko mai dorewa ne ba mai yankewa bane ni'ima ce wacce take mai dorewa ukuluha da'imun wa dhilluha binda yake cikin aljanna na ciye-ciye da inuwar da ke cikin ta da'im mai dorewa ne mai zarcewa ne mai dawwama ne ba wani abu ne wanda yake yankewa to babu wanda zai san wannan ya kuma yadda da haka sannan abin juro masa wani abu na jin daɗin duniya ya zaɓe shi ya bar na lahira ba zai matuƙar da yana da hankali zai yi tunanin cewa wani abin da za a bashi ɗan kaɗan ne kuma zai wuce to suka ce ba za su fifita shi ba akan hujjoji bayyanannu ba za su fifita shi akan abinda akan wanda ya gagi halittar su ba kuma duk abinda zai yi ya je yayi inna amanna bi rabbina wanda shine sababin kamar suna su ce me yasa muka yi gaya maka wannan maganar me yasa muke gaya maka cewa ka je duk abinda zaka yi kai saboda mai inna amanna bi rabbina mu dai lalle kan mun yi imani da ubangijinmu mun riga mun yi imani da Allah liyaghfira lana khatayana dan ya gafarta mana laifukan mu da muka yi a baya saboda al-islamu yajubbu ma qablahu idan mutun ya musulunta to duk abin da ya a baya can za a shafe masa shi ko menene yayi na laifuka matukar ya shiga musulunci to shikenan ya dawo sabo fil Allah zai gafarta masa qul ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf ga mu wadanda suka kafirta in za su bar abin da suke za a gafarta musu duk abin da ya riga ya wuce sannan abin da suka aikata kuma na alkhairi wanda suka yi shi dan Allah to za su zo kuma su mori sakamakon sa ko wato bayan musuluntar su koda ko sun yi shi a lokacin da suke cikin kafirci wato da kafiri zai zama yayi aiki dan Allah yayi ikhlasi a cikin aikinsa ai kafiri ma yana ikhlasi ko kafiri ba ikhlasi yana ikhlasi idza rakibu fil fulki da'u Allah
mukhlisina lahu ad-din. Haka kafiri ma zai iya yin aiki dan Allah kawai, zai iya yi, to amma saboda kafircin sa ba zai muri wannan aikin ba. Amma in ya musulunta, to duk aikin da yayi dan Allah yana kafiri, to duk za a dawo masa da shi a bashi ladansa. Don haka sun yi imani, wannan imanin da suka yi sun san dalilinsa Allah zai gafarta musu abubuwan da suka yi na laifuffuka. Rayuwar da suka yi ta zama matsafa, suna yi wa mutane tsafi, suna cutar wanda suke so, su amfanar da wanda suke so. wa ma akrahtana alaihi min as-sihri, da abinda ka tilasta mu akan sa na tsafi, wato da abinda ka tilasta mana mu rika yi na tsafi. Wannan ya nuna cewa fir'auna tun gabanin zuwan annabi Musa alaihi salam yakan tilasta ma waɗannan mutane yin tsafin, ko suna so ko ba sa so zai sa su yi tsafi, su cutar da wanda yake so su cutar. Shi yasa muka ga lokacin da suka zo batun karawa da annabi Musa suka sharɗanta masa zai biya su, saboda bai saba biyan su ba, suna masa aiki baya biya. To amma dai yanzu tunda aka zo wannan gabar kuma sun kula da hankalinsa ya tashi, to su kuma za su yi amfani da wannan damar. inna lana la ajran, zaka biya mu? Yace ba biya kadai ba, daga yau kun zama nawa. To shine yanzu suke gaya masa abin da ya a baya, wa ma akrahtana alaihi min as-sihr, da abin da ka tilasta mana akan sa na tsafi, ko dai tun a baya can, da ma wanda ka tilasta mu akan sa a yanzu dinnan yayin da muka fuskanci annabi Musa alaihi salam. Domin sawaye aje masa a kawo masa, aje a zo masa da dukkan wani mai sihiri ba tare da yardarsu ko ba da yardarsu ba. To ka bi kulli sahirin alim, duk wani mai sihiri kawai aje a zo da shi. Ka ansa kiran fir'auna yana kiranka, akwai babban aiki a gaba, naka dole ka zo, kana so ba ka so. To da suka zo ne kuma suka ce to za a biya, ya ce ba matsala za a biya. To wannan kuma sai ya kara musu kuma karfin gwiwa, suka to shi kenan ma duk da ba wai sun zo ba ne da yardarsu, to amma tun da akwai wani abu da za a biya, to shine suka zauna suna ta wannan tattaunawar da muka karanta a baya. fa ajmi'u amrakum fa ajmi'u kaidakum thumma atu saffa wa qad aflaha al-yawma man ista'la. saboda suka fara suka yi ta shirye-shirye, wanda yanzu kuma sun karba abin za su yi shi da zuciya daya, ba maganar cewa an tilasta musu. to shine bayan sun yi imani suke gaya masa haka, domin sun fahimci cewa aikin da suke kai da sana'ar da suke yi sana'ar ƙarya ce, ba gaskiya ba, barna ce ba gyara ba, bata ne ba shiriya ba. saboda fir'auna yana amfani ne da wannan don ya rushe allantaka ta Allahn gaskiya, ya tabbatar da tashi ta ƙarya. to da haka su yanzu sun yi imani da Allahn gaskiya, kuma suna fatan ubangiji ya gafarta musu saboda wannan. Wasu daga cikin malamai suka ce fir'auna ya kasance tun a farkon lamarinsa, kafin wani abu ya faru, yakan sa a ebo 'ya'yan mutane, yara ƙanana, a koya musu tsafi, a tilasta su koyi tsafi, saboda in sun girma su ci gaba da yi masa aiki, ko da iyayen sun mutu tsofaffi su ci gaba da yin aiki a gidan fir'auna. Idan muka karanta kissar ashabul ukhdud za mu ga wannan kissar gulam. mun ga asali abinda ya jawo wannan yaro a gidan sarkin yake, kama saboda matsafinsa ya tsufa, ya ce ka rika turo wani yaro ina koya masa yadda in wato ya girma, ko da ni na tsufa ba zan iya abinda zan yi ba, ko na rasu shi ya ci gaba da yi maka. da haka suna yin wannan wani al'adar su ce, saboda haka suna iban yara da iyayensu na so da ba sa so, za su tura su je su koyi tsafi. Ibn Abbas an roito wannan daga wajensa, kamar yadda yake cikin tafsirin Ibn Jarir al-Tabari da tafsirin Ibn Abi Hatim, dangane da wannan gaba, wa ma akrahtana alaihi min as-sihri, da abinda ka tilasta mu akan sa na tsafi. Abdullahi dan Abbas yake cewa akhadha fir'aunu 40 gulaman min bani Isra'il
فأمر أن يعلموا السحر بالفرما وقال علموهم تعليما لا يعلمه أحد من الأرض. Abdullahi dan Abbas yake cewa Fir'auna ya kwashi ƴaƴan mutane daga cikin ƴaƴan Banu Isra'ila, ya kwashi yara 40, ya umarni a je wani gari, wani tsohon gari ne ana kiran shi al-Farama. Farama wani tsohon gari ne a gefen garin kasar Masar tsakanin al-Arish da al-Fustat. A nan garin yake kamar da yake cikin Mu'jamul Buldan. To kai su a wannan guri akwai matsafa ƙwararru su koya musu tsafin da ba wanda ya san irinsa a duniya. Abdullahi dan Abbas ya ce fahum min allazina amanu bi Musa. To daga cikin waɗannan yara 40 a cikin su akwai waɗanda suka yi imani da Annabi Musa. Lokacin da aka zo wannan karawa an taho da waɗannan yara da aka yi musu irin wannan mummunan training na tsafi, kuma suka zo suka ga gaskiya. To shine suke cewa amanna bi rabbina liyaghfira lana khatayana wa ma akrahtana alayhi min as-sihr. Mun yi imani da ubangijinmu domin ya gafarta mana laifuffukanmu da abinda ka tilasta mu a kansa na tsafi. Al-Hasan al-Basri kamar da yake cikin tafsirul Baghawi shi ma faɗi magana irin wannan, inda yake cewa kana fir'aunu yukrihu an-nasa ko yukrihu qauman ala ta'allum as-sihr likay la yadhhab asluhu. Fir'auna yana tilastawa a ƴaƴan jama'a a koya musu tsafi da hujjar cewa illa ba haka to za a waye gari wato tsafin ya bace, saboda suna tutiya da tsafin. To shi kuma yana ganin ci gaba ne na kasarsa, kamar da ake cewa muna da wasu al'adu masu kyau, ba ma san al'adun su bace. To sai a rika koyarwa a cikin makarantu, ana koyawa yara al'adunmu waɗanda muke ji da su. To shi Fir'auna babban abin da yake ganin ci gaban ƙasarsa shine tsafi, don haka yake sa ana ɗiban yara ana koyar da su don kada wannan ya bace. To shine Al-Hasan al-Basri yace to wannan shine tilasta wanda yayi, domin abu ne wanda za a yi shi ba da zabi ba, ko kana so ko baka so. Yace ma akrahtana alaihi min as-sihr. Suka ce wallahu khairun wa abqa. Wallahu khairun ay khairun lana minka. Allah ya fi mana alkhairi, sakamakon sa yafi naka da kake cewa za ka yi mana. Wa abqa, kuma ya fi wanzuwa, sakamakonsa ga waɗanda suka yi masa ɗa'a ya fi dawwama, hakanan azabarsa ta fi dawwama. Shi ne rayayye wanda baya mutuwa, mulkinsa baya gushewa, amma kai halakakke ne, yau da kai gobe babu kai. sauraka ba za mu yadda mu yi saki na dafe ba, haka kawai mu yi saki reshe kama ganye, haka ba za mu yadda mu yi wannan ba. Kaga anan kamar suna masa martani da yake cewa wala ta'lamunna ayyuna ashaddu azaban wa abqa, ayyuna ashaddu azaban wa abqa. Za ku sani, lalle za ku san cewa a cikin mu ni ko shi ko mu ko shi wane ne yafi tsananin azaba tafi dorewa. To shine nan kamar suna masa mayar masa da wannan martani cewa ba za ka haɗa kanka da Allah ba. Wallahu khairun wa abqa. Azabarsa ta ni'imarsa ko ladansa yafi alkhairi, kuma wa abqa yafi wanzuwa. innama inda Allahi huwa khairun lakum in kuntum ta'lamun ma indakum yanfad wa ma inda Allahi baq wa lanajziyanna alladhina sabaru ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Allah subhanahu wata'ala yace innama inda Allahi, abinda yake wurin Allah shine mafi alkhairi, shine alkhairi gare ku in kuntum ta'lamun, in har kun san haka. ma indakum yanfad wa ma inda Allahi baq. Abinda ke gare ku mai karewa ne, zai kare, amma abinda yake wajen Allah mai wanzuwa ne. wala najziyanna alladhina sabaru ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. kuma lalle tabbas za mu saka ma waɗanda suka yi hakuri ladan su da mafikin abinda suka kasance suna aikatawa. Allah na cewa wallahu khayr wal akhiratu khairun wa abqa. wal akhiratu khairun wa abqa. Lahira tafi alkhairi, ita kuma ce tafi wanzuwa. saboda haka ba za mu wato fifita yardarka ba
da zaƙin bakinka akan abinda ubangiji subhanahu wata'ala ya yi mana tanadi. malamai suna saɓanin cewa shin fir'auna ya zartar da kurarin da ya musu na cewa zai yayyanke hannayensu da kafafuwansu a tarnake ya kuma tsire su a jikin ko akan kututturen dabino, ya yi wannan abin da ya yi alkawari zai yi ko bai yi ba. wasu suna ganin cewa ya yi, ya ce zai yi din ya yi, don haka suke cewa da safe suna matsafa amma zuwa yamma sun zama shuhada, daga matsafa sun koma shuhada cikin ɗan ƙanƙanin lokaci bai na ashiyatin wa duhaha. an rawaito nan daga Ubayd ibn Umair tabi'i na annabi sallallahu alaihi wa sallam, sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallam, da kuma Qatada shi ma tabi'i. an rawaito daga wajensa suna faɗar haka cewa kanu awwalan nahari sahara wa akhirahu shuhada. farkon yini da safe kenan, tunda abin da an yi shi ne duhan, to yamma na yi sun zama shuhada. wato kaga kenan fir'auna ya zartar da abin da ya kurari. wasu suka ce bai yi ba, domin maganar tashi ƙarshe yake cewa fasawfa ta'lamun, za dai ku sani. wannan fasawfa ta'lamun suka ce yana nuna cewa ya jinkirta musu, ko za su je su yi tsaya su yi tunani, kuma shi kansa yana da bukatar matsafan nan, yana ga iya kashe matsafan nan to zai waye gari kasar tashi, kuma shi mulkin nashi kan matsafan yake rayuwa. saboda haka wasu suke ganin cewa bai yi ba. kuma ai Allah subhanahu wata'ala ya yi wa annabi Musa da Haruna alkawarin cewa zai ba su galaba da su da waɗanda suka bi su, an tuma wa mani taba kuma al-ghalibun, da ku da waɗanda suka bi ku ne masu rinjaye. suka ce to wannan ya nuna kenan ba zai samu galaba a kansu ba har yayi abin da ya yi musu, sannan kuma babu wani guri da yake nuna cewa ya yi. ibnu atiya mai littafin al-muharrar al-wajiz, tafsirin al-muharrar al-wajiz, yake cewa duka abin muhtamil, yana yiwa yayi, yana yiwa bai yi ba. babu wani nassi da yake tabbatar da cewa yayi, babu kuma nassi da yake kore bai yi ba. muka duba tsawon tarihin Annabi Musa alaihi salam da Allah subhanahu wataala ya bayar a cikin alqur'ani, wanda babu annabin da aka shimfida tarihinsa, aka faɗaɗa tarihinsa, aka faɗe su a gurare daban-daban irin Annabi Musa alaihi salam. inda aka fi faɗaɗawa akwai suratul a'raf, akwai suratul hud, akwai wannan suratul taha, akwai suratul shu'ara, akwai suratul qasas. amma duk inda aka yi bayanin, ba inda aka sake faɗar wani abu dangane da su waɗannan matsafa. a cikin suratul baqara Allah ya yi ta bayanin banu Isra'il da irin mawaƙif ɗinsu da abubuwa da yawa da suka yi ta nuna annabi Musa a.s. da taurin kai iri-iri da suka rikarwa da butulci, amma ciki batun waɗannan matsafa bai zo ba. to shi yasa wasu ke ganin kamar abin da ya masa alkawar ɗin ya zartar, kuma yadda fir'auna yake babu ne mai sauƙi ya yi hakan ba, babu ne mai wahala ya yi hakan ba. wasu kuma suka ce a'a bai yi ba, saboda waccan ayar da ta ce an tuma wa taba kuma al-ghalibun. ce to duk da cewa galaba ba ta nufin dan an kashe mutum saboda Allah an ci nasara a kansa, dan an kashe mutum saboda Allah ba shine cin nasara a kansa ba. Allah ya ce kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli, na riga na rubuta cewa sai na yi rinjaye ni da manzannina. amma cikin manzannin Allah ko wadanda aka kashe annabi Zakariya, kashe annabi Yahya, wannan yana nuna ba su yi nasara ba, sun yi nasara. so haka ba wannan ce rashin galabar ba. rashi to kayi min nabiyin qatala wata qira'a qutila ma'ahu rabbiyuna kathir fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi wama dha'fu wa mastakanu. galaba shine a raba ka da aqidarka, ayi nasarar raba ka da aqidarka.
wanda ita ce galaba, shine an ci nasara akan ka. Abinda kake da shi na gaskiya a raba ka koma ka ci gaba da abinda kake a da, to da ita ce nasara. Amma in aka kasa raba ka da wannan, ko da an raba ka da rayuwarka, to a ce an yi nasara akan ka, an kasa yin nasara ne akan ka. Saboda haka in an ce ma antuma wa tabi'akum al-ghalibun, da ku da wanda suka bi ku ne ke da rinjaye, wannan baya nuna cewa da an kashe waɗannan a Sahara, Fir'auna ya kashe su, baya nuna cewa ba a yi nasara ba. To dai wannan matsala ce wanda babu wani nasi wanda ya yanke magana a kanta, amma da ya yi kurarinsa kuma ya ce za su sani, za su gani. Ci gaba. ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم إنه من يأت ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلى جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء من تزكى. Allah ce innahu man ya'ti rabbahu mujriman, lalle da al'amarin yake wanda duk ya zo wa ubangijinsa yana mai babban laifi, fa inna lahu jahannama, to ya cancanci wutar jahannama, la yamutu fiha wa la yahya, ba zai mutu a cikin ta ba kuma zai rayu ba. wa man ya'tihi mu'minan qad 'amila as-salihati, wanda kuma yazo masa yana mai imani, yana mu'mini kuma hakika ya aiki na kwarai, fa ulaika lahumud darajatul ula, to waɗannan suna da sakamakon darajoji madaukaka. jannatu adnin, wato aljannatai na dawwama, tajri min tahtiha al-anharu, da koramu suke gudana ta karkashin su, khalidina fiha, suna madawwama a cikin su. wa zalika jazaa'u man tazakka, wannan kuwa shine sakamakon wanda ya tsarkaka daga kafirci da saban Allah. wannan maganar shin ci gaba ce da maganar waɗancan matsafa suke ga Fir'auna bayan sun gaya masu da inna amanna bi rabbina liyaghfir lana khatayana wa ma akrahtana alayhi min as-sihr Allahu khairun wa abqa innahu man ya'ti rabbahu mujriman. Duk cikin magana su ce suna gaya masa cewa wanda ya zo wa ubangijinsa yana mai laifi ga sakamakonsa jahannama, wanda ya zo wa ubangiji yana mai imani ga sakamakonsa zai sami gidan aljanna, kuma gidan aljanna zama ake a ciki a dawwama har abada. To malamai sun kashi gida biyu wajen tantance waɗannan maganganu da suka zo daga baya, shin na ci gaba ne na waɗancan maganganu, waɗancan matsafa, ko ku a'a a nan ubangiji subhanahu wata'ala ya shigo da wannan magana ne kamar su zan tunatarwa da wa'azi, kamar ƙarin bayani ko ta'aliki akan abin da ya gudana, abin da ya faru a baya. To wasu sun ce wannan duk yana daga cikin maganar waɗancan matsafa, su suka gaya wa Fir'auna wannan magana a matsayin wa'azi suke masa, suna kuma masa bayanin ga abin da yasa suka yi abin da suka yi na imani da Annabi Musa alaihi salam. Wasu kuma suka ce a wannan maganar Allah ce da yake gaya wa annabinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da ya faɗakar da shi, ya faɗakar da al'ummarsa akan munin abin da Fir'auna ya aikata da kuma kyan abin da waɗancan matsafa suka aikata, kuma da zama gargadi game da wasu miyagun abubuwa da kissar ta kunshi bayani a kansu. Waɗanda cikin malaman da suka tafi akan ra'ayi na farko ne cewa wannan maganar ta matsafanci ci gaba ne suke yi, abin da ci gaba da wa'azi ne suke yi wa Fir'auna. Akwai Ibn Jarir at-Tabari Sheikhul Mufassirin, akwai Ibn Kathir, akwai Shawkani tafsirin Fathul Qadir, da wasu duk suna ganin wannan magana ci gaba ne daga cikin maganar waɗancan matsafa.
har ma al-Qurtubi cikin tafsirinsa Jami' al-Ahkam al-Qur'an yake cewa wanda cikin malamai yake ganin wannan maganar ci gaban maganar masu tsafi ne, yana cewa wala Allah wannan maganar su kansu masu tsafin sun samu sanin ta ne kore daga Musa, sun ji wannan magana daga annabi Musa a.s. ko sun ji ta daga banu Isra'il. Wato wannan kamar tambaya ce shi Qurtubi yake ansawa, domin za a ce mutanen nan matsafa ne, tsafi kawai suka sa a rayuwarsu, an taho da su da garuruwa daban-daban aka su gaba annabi Musa, abinda annabi Musa ya musu wa'azi kafin su fara, ma wa'azin da ya musu baya da tsawo, wa yarakum la taftaru ala allahi kadiban fayusitakum bi'azabin wa qad khaba man iftara. Wannan shine abinda Allah ya kikaito mana cewa ya musu wa'azi da shi. Haka ba su ta ina suka san cewa duk wanda ya mutu yana kafiri zai shiga jahannama, kuma a jahannama ba zai mutu ba, shi ba matacce ba, shi ba mai rai ba, dole ba zai a sani ba sai in akwai karantarwa. Kuma ta ina suka san cewa wanda ya mutu yana mumini yayi aiki na kwarai yana da darajatul ula, darajoji madaukaka, wato wani kan wani kuma aljannatayya ne waɗanda aka shige su za a dawwama a ciki har abada. To suke tattaya suka san wannan har suke ga Fir'auna wannan maganar, to su ce tayu sun je su daga annabi Musa a.s. saboda ai labarin annabi Musa ya bazu ko ina tun kafanin su zo sun ji labarinsa, duk abinda aka yi a fadar Fir'auna kuma aka yi abinda ya tashi hankalin Fir'auna, dole labari zai bazu. Fir'auna ba karamin mutum bane, babban mutum ne. Haka a zo a ce ga wasu mutane guda biyu sun zo fadarsa kuma ga abinda suka zo da shi ya girgiza shi, to labarin sai ya fita, sai kuma ya watsu, to kuma duk irin maganganun suka gaya masa a lokacin zai rika fitar da labarin da waɗannan maganganun. To suka ce daga cikin abinda suka ji ne, ko kuma a lokacin da suka dan gana da su, da ya gana da su kafin ya shiga filin daga, a lokacin ya gaggaya musu cikin maganganun ya gaya musu akwai wannan din, don haka daga wajen suka ji. Wasu suka ce za su iya jin wannan aqidar mai kyau daga banu Isra'il. Banu Isra'il ai a cikin su akwai mu'minai wanda sun yi imani ba su yarda da Fir'auna ba, shi yasa ma aiki kama su yana azabtar da su, saboda su suna da risala tsohuwa tun kafin zuwan annabi Musa alaihi salam. Akwai annabi Yusuf da shi da mutanansa da mahaifinsa da ƴan uwansa sun zauna a Masar, kuma dukkaninsu mu'minai ne, kuma dukkaninsu daga cikin banu Isra'il. Saboda ka tana yiwa daga burbushin wannan karantarwar ne su ma, tunda masu bincike ne wajen neman sanin abubuwan su har suka karanta wannan, to amma kuma san duniya ta hana su bi gaskiya. Haka tana yiwa daga wannan suka ji. Sanan mu'minu ali fir'aun ai yana nan duk da cewa yaktumu imanahu, to amma dai ya nuna cewa akwai hanyar da ake samun wannan sako a cikin jama'a, har ta kai shi kansa mu'min ali fir'aun yayi imani, ya yarda da Allah subhanahu wataala, ga kuma wa'azuzzukan da yayi yi kamar yadda Allah subhanahu wataala ya kaito mana a cikin suratul ghafir ko suratul mu'min. to da haka za a iya jin sanin waɗannan abubuwa duk daga wajen su su ce za su kuma iya sani, Allah zai iya musu ilhamarta. Allah kan yi wa mutum ilhamar abin da yake daidai, ko da bai karanta ba amma kuma kai to su maganganu daga bakinsa kamar wani wanda ya karanta. Allah ya saki wato gaskiyar a bakinsu, musamman ma a wannan lokacin da suka samu wannan sharafin, suka samu wannan daukakar, suka iya tunkarar azzalimi irin fir'auna su gaya masa gaskiya. Ubangiji na iya musu wannan karamar, ya sakar musu wannan gaskiyar a bakinsu har su faɗa masa. Wasu kuma suka ce wannan maganar Allah ce, kamar ƙarin bayani ne, kamar ta'aliki ne akan kissar da ta riga ta gabata kafin a ci gaba da kissar. An kai wata gaba kafin a je karshe, Allah subhanahu wataala shigo da maganar sa ga annabin sallallahu alaihi wasallam da al'umma, wanda cikin waɗanda suke da wannan ra'ayi akwai al-Wahidi mai tafsirin al-Basit da al-Wajiz da al-Wasit. Haka na Ibn Ashur shi ma yana ganin wannan ba zai zama maganar waɗannan ba. Shi hujjar Ibn Ashur shine duka inda aka bada kissoshin wannan mutanen, waɗannan matsafan alqur'ani babu inda
faɗi wannan gabar cewa sun faɗe ta saboda haka shi yasa yake ganin cewa ba maganar su bace maganar Allah ce. Ana gaya mana lokaci yayi, za mu tsaya anan. Abinda muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ubangiji ya yafe mana. Wa sallallahu wasallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.